Eagle 24 garkuwar al'umma. Shugaban Majalisar Wakilai Takaddun Abbas ya janye kudirin da ya gabatar na samar da dokar hukunta masu ayyukan tayar da hargitsi da waɗanda suka ƙirera taken ƙasa. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa wasu ɓata-gari sun sace takardun shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Jami'ar Usman Danfodiyo da ke Sokoto ta naɗa Farfesa Bashir Garba a matsayin sabon shugaban jami'ar. Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane 7 tare da rugujewar gidaje da dama a jihar Bauchi. Masu sauraron mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna 10 ga watan Safar shekarar 1446 wanda ya daidai da 15 ga watan Agustan shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Sura Baffa Shaibu. Gwamnatin Kano ta bayyana cewa ɓata-gari sun sace takardun shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan tume-tumen da suka shafi rashawa da almundahanar kuɗin al'umma. Bayanin hakan na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a yammacin ranar Laraba. Gwamnan ya bayyana damuwa dangane da lamarin a yayin da ya kai ziyarar gani da ido kan irin ta'asar da ɓata-gari suka yi a babbar kotun da ke jihar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa ɓata-garin sun lalata kusan dukkanin sassan babbar kotun da suka hada da ofishin alƙalan jihar. Lamarin ya janyo asarar sama da naira biliyan 1 ta hanyar satar kayan ofis da lalata ofishoshi da ƙona motoci da sauran abubuwa. Sanarwar ta kuma ambato gwamnan na cewa ta'asar da ɓata-garin suka yi shiryayyen lamari ne da aka kitsa da gayya domin sace takardun tuhume-tuhumen da ake yi wa tsohon gwamnan jihar kan zargin rashawa. Daga nan gwamnan ya bayar da umarnin fara gyaran kotun nan take, inda kuma ya yi wa babbar alkaliyar Kano Justice Dije Aboki da manyan alkalan kotun jaje bisa wannan ibtila'i. A ƙarshe gwamnan Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga matasa a jihar da su daina bari ana amfani da su wajen tayar da hargitsi, a maimakon hakan su mayar da hankali wajen neman sana'o'in hannu domin samun kyakkyawar makoma. Shugaban Majalisar Wakilai Takaddun Abbas ya janye kudirin da ya gabatar na samar da dokar hukunta masu ayyukan tayar da hargitsi da waɗanda suka kirera taken ƙasa. A cikin sanarwar janye kudirin dokar wadda ta samu sa hannun mai taimakawa shugaban Majalisar Wakilan kan yada labarai Musa Abdullahi, ta ce an janye dokar ne biyo bayan tattaunawa mai zurfi da masu ruwa da tsaki da kuma kyakkyawan la'akari da halin da ƙasa ke ciki. Wannan matakin na zuwa ne bayan lamarin ya jawo cece-kuce da suke yi mai zafi tsakanin 'yan Najeriya, musamman matasa da ke ganin hakan ya saba da tsarin dimokuraɗiyya. Matasan sun yi zargin cewa ana ƙoƙarin bullo da dokar ne domin murƙushe duk wani yunƙuri na yin zanga-zanga bayan zanga-zangar matsin rayuwa da al'ummar ƙasar suka gudanar a farkon wannan wata na Agusta. Inda za a iya tunawa shugaban majalisar ta wakilai Takaddun Abbas ne ya gabatar da ƙudirin a ranar 24 ga watan Yuli, inda ƙudirin ya tanadi hukunce-hukunce ga mutanen da aka kama da laifin zagon ƙasa ko tayar da hankali ko alaƙa da wasu ƙungiyoyi da aka haramta. Jami'ar Usman Danfodiyo da ke Sokoto ta naɗa Farfesa Bashir Garba a matsayin sabon shugabanta. Uban jami'ar Farfesa Attahir Jega ne ya sanar da hakan a ranar Laraba a garin Sokoto. Farfesa Jega ya ce an naɗa Farfesa Garba ne a matsayin sabon shugaban jami'ar ta Danfodiyo bayan cimma matsaya kan fiye da mutane 10 waɗanda suka nuna sha'awar neman kujerar shugabancin jami'ar. Bayanai sun ce kafin naɗin nasa Farfesa Bashir shine shugaban jami'ar gwamnatin jihar Sokoto. Kazalika sabon shugaban jami'ar Farfesa Garba ya taɓa riƙe kujerar sakataren gwamnatin Sokoto, sannan shine tsohon shugaban makarantar fasaha da ƙere-ƙere ta jihar. Farfesa Bashir Garba ma'aikacin gwamnati ne da yake da ƙwarewarsa da gogewa. Kuna sauraron labaran ne daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwar al'umma. Za ku iya kallon mu a shafinmu na sada zumunta YouTube Eagle 24,
Instagram Eagle24TV, Facebook Eagle Radio and TV, Twitter Eagle24TV, Instagram Eagle24TV, TikTok Eagle24TV NG. Za ku iya tura mana da saƙon ra'ayoyinku akan lambar mu ta WhatsApp 090-1254-9326 ko ku kira mu akan lambar 070-858-581-88 a dakace mu. Eagle 24 garkuwar al'umma. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Babban kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya ce ya bankaɗo wurare 63 da ake tace man fetur ba bisa ƙa'ida ba a cikin makon da ya gabata. Cikin wani rahoton kamfanin da aka yada a gidan talabijin na ƙasa NTA ya nuna cewa an gano haramtattun bututun mai 19 da kuma wurare 63 da ake tace mai ba bisa ƙa'ida ba. Rahotannin kamfanin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan jinkirin fara aikin matatar mai ta birnin Port Harcourt ba kamar yadda aka tsara tun farko ba. Matatar ta Port Harcourt da ke karkashin kamfanin NNPCL ta ƙasa ta kasa fara aikin bayan an ɗage lokacin fara aikin nasa har sau 6. Ma'aikatar albarkatun man fetur ta Najeriya da kamfanin mai na NNPCL sun alkawarta fara aikin matatar cikin wannan wata. To sai dai alamu na nuna cewa ba lallai ne matatar ta fara tace mai cikin wannan watan ba. Hukumomi a ƙaramar hukumar Shira ta jihar Bauchi sun tabbatar da mutuwar mutane 7 sanadiyar ambaliyar da aka samu a sakamakon mamakon ruwan sama. Hukumomi a ƙaramar hukumar sun ce mamakon ruwan sama da aka shafe sa'o'i ana yi a ƙarshen mako ne janyo ambaliyar ruwan. Kantomar ƙaramar hukumar Babangida Isaac Maliya ya shaida wa BBC cewa ruwan saman da aka yi ya yi sanadiyar rushewar gidaje da dama tare da shafe gonaki. Ya ƙara da cewa cikin waɗanda suka rasu akwai 'yar shekara 80 da gini ya rubta mata da matashiya 'yar shekara 15 gami da wani yaro wanda nan take suka mutu. Mazaunan ƙauyen Sunkwashe wato ɗaya daga cikin ƙauyukan da aka samu a ambaliyar sun ce ruwa ya tafi da wani yaro da har kawo yanzu ba a kai ga gano shi ba. A ɓangaren gwamnatin jihar, babban darakta a hukumar agajin gaggawa ta jihar, Mas'ud Aliyu ya shaida wa BBC cewa ambaliyar ruwan ta fi muni a ƙananan hukumomi 3, wato Shira da Takaddun da kuma Giyaɗe. Tuni gwamnatin ta kafa kwamiti don ba da agajin waɗanda ambaliyar ta shafa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwar al'umma. A madadin kafatanin abokan aiki, sai wanda ya tace labaran Isa Sharaɗa.